Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa ‘yan Nijar, ina nema gare ku a yi fartajen wannan bidiyon. Jama'a ilfoke mu gaya ma junanmu gaskiya. Mu gaya ma junanmu gaskiya Nijeriya. Problem kinmu babban problem kinmu wanda muke ganin ke da problem babba gaskiya magana ta Allah. Intellectual kinmu su ne a da problem. Intellectual Nijeriyan kun yi kowa matsala a cikin Nijar. Kuma billahi lazi intellectual Nigerian wallahi billahi ku canza in za ku canzawa. Wallahi in za ku canza ku canza. Yau in kana ɗaukan masu babban laihi cikin Nijar sai ka ɗauko intellectual kinmu. Babu wani abun da kuke kawowa na ci gaba ga ƙasa. Ku da kuka ci unhwanin ƙasar. Ku ƙasar ta biya ma kuɗaɗɗani kuka je kuka yi karatu turai kuka yi karatu ƙasashe daban-daban. Amma babu wani intellectual na Niger wanda ga zakwa ce shi yana hitowa yana kare ƙasa tai ko yana kare shugaban shi babu shi daga cikin intellectual Nigeria. Duka wangare revolution da ake ciki wallahi ƙasashen ga uku na IS billahi lazi an tsere mu intellectual namu suna an ka tsere ma. Ko ina kana ganin wani revolution intellectual dan ƙasar Burkina Faso na dan ƙasar Niger na dan ƙasar Mali ne amma ba ka ganin wani intellectual Nigeria mai hitowa ya rubuta wani text da Faransai ko kuma ya hito ya yi wasu maganganu na kare ƙasa tai ko na kare shugaban ƙasar shi an Faransai. Babu ku Nigerian wallahi babu ku ciki. Ku tsaya mu gaya mu junan mu gaskiya. A lokacin da aka yi zama a Eskadiri lokacin intellectual kin mu ga zuwa su yi ma mutane ƴan ƙasa masu zuwa suna kare ƙasar su intellectual ɗin mu ga zuwa suna musu pose kin question menene kuka zo yi nan ga yanzu ku kai yanzu ka ganin kamina na aka yi nan ga wai su kuma su ɗauka su aika mu saboda suna espionage su ɗauka su aika mu waɗanda sun ka aiko su wannan tambayoyin su aika mu ƴan siyasa su suka hita bakin abin da intellectual kin mu kenan gayi wannan shi sun iya shi amma in aka ce maka lokacin da aka fara nomination da menene kowane yana hitowa yana kawo mu din shi biyu uku yana wadi wai su intellectual ne saboda su a samu a basu post tunda sun ga lokacin abin da suka yi bida ba su samu ba yanzu sun dawo neman post. Wallahi billahi na rance da Allah idan kuna miƙiya wannan tahiyar wadda ku gani an tahi ne idan kuna tashi tsaye ku tashi in kuma kuna zama ku ta mina hiccin ku zamna ku ta mina hiccin ku wallahi an wuce wannan wurin. Ba mu da intellectual Nigerian wai ba mu su bane mina hikkai na suka zama da yawan su wallahi sun san mina hikkai ne da yawan su ba su da wani unhwani ga Niger. Ƙasa ta ɗauke ka an biya ma makudan kuɗi ka je kayo karatu a ƙasa umma shi ko ba ka son shugaba ƙasa ka so ƙasar ka yanzu ga inda muke na ana sharing cewa wai kana ji saman rezo so kuma idan ka bincika da rubuce-rubucen intellectual Nigerian da wasu ƴan siyasar Niger waɗanda ba Niger a gaba gare su ba su da ke faɗin waɗannan maganganu na cewa wai kudetar da aka so a yi tentative da kudeta na Benin wai complot ne Abdulrahman Chani ne a complot ɗinta. Kuma wallahi wannan magana in ka je ka binciko ta zaka isko ainihin ƴan Niger na ga rubuce wannan abin wai su intellectual bakin sanin nasu ya tsaya ga minahici ba su iya su kare ƙasar su ba ba su iya su kare shugaban ƙasar su ba in ba ka son shugaban ƙasar ka ai kana son ƙasar ka. Da haka intellectual Nigeria mu gaya mu junan mu gaskiya wallahi ku aje wani minahici kar ku so shugaban ƙasa to ku so ƙasar ku wallahi ƙasa ko ta lalace akwai uwayen ku ciki akwai ƴaƴan ku akwai ƙannan ku akwai yannan ku ciki. Da haka duk abin da zaka bada gudunmawa wallahi idan baka ba ƙasar ka gudunmawa ba aikin banza da yi kai wallahi. Da haka mu gaya mu junan mu gaskiya jama'a.